Abokina, wai ka san me ya faru? Sai ka faɗi mana. Ai ina gama yanzu nan. Daga Madina nake, na je ta Maka, da na an tawo Najeriya. Madina fa. Yau baka ga duk kafa ta ba dubi yadda ta fa. Madina baka ce? Kai, yanzu nan baka ganni ba da riga? Ai, ƙarya kake aboki. Kai ni nake ma ƙarya? Ƙarya kake aboki. Ƙarya kake yi ni. Ƙarya kake aboki to kai aboki. Aboki, ƙarya kake to ni ka gane. Ka gane tun daga Abuja nake ka kalli kana ga duk baga farfara ba kafa ta duba ta ga. Yo ni ba daga Madina ba na Abuja ta wuce Madina ba? Ta Abuja ta wuce Madina, ta Madina ta wuce Abuja. Wannan ƙarya ta ishe ni. To, mai gida ka kai na mutane mana wai. Kai na ma ne. Allah ka ga mai gida ka gafara su kanni aboki. Su kanni. Malam mare ko wallahi bugai ta ba Allah bugai ta ba Allah ku kai mutum ina kai kana wannan kai wani ka dogo ke ba kai ka dogo ke ba ba wallahi ba abin da ake yi da ma ke ba abin da waka ne ba abin da ce ku je takalman ku ci takalman She knows komai da lokacinsa amma wancan bai gane ba. Zan